ka san me nake son mata su ringa kula kullum matsi yawancin mata sai su je a inke su a matse su a kulle su ya zama idan miji ya zo shiga yana shiga da kyar duba size na bolan mijinki zaki ko ba haka ba idan ta duba size na bolan mijinta idan bolan mijin din babba ne yana da karfi da girma kar ta je ta tsuke ta kulle nan ka gane ta bar shi a daidai yanda da ya zo bai shiga wangalau ba kuma bai cutar bare da cutar da bolansa ba amma mafi akasarin abun da yake sa maza sai jikinsu ya mutu wani ma ya tuna zai yi back to back sai ya ji wani iri haka saboda in ya zo kukuku da kyar kuma sai je samu wajen a bushe shi yasa ni kullum nake ba mata shawara su yi amfani da back to virgin set namu saboda ka san mene duk wani matsi na sha zai taimaka ta ciki ya maganin duk wani problem na mace sannan kuma wannan na tsarki ne na tsarkin nan kuma ba wai kumfa bane duk wani abu sinadarin da zai taimaka gaban mace kyau shi muka sa duk abun da zai ka damuwa mun cire shi da karfin ikon Allah sai kuma wannan na tsugunu shi na tsugunun nan wannan mata da suke son tightening dinkewa shi yake musu kuma ba tare da ya sa wajen ya bushe ba zai ma bar wajen da danshi haka problem da ake samu abun da ake sayar musu na matsi ka gane kumbura wajen yake jima wajen ciwo yake sai ya kumbura kamar ciwo ne aka ji ciwo ya kumbura yawancin maganin matsin da ake basu kumbura wajen yake na insatin nan shi yasa ka sayi magani a wajen masu ilimi yana da kyau saboda a samu daman ci gaba da yi back to back ba tare da damuwa ba shi kuma back to back till janna insha Allah thank you